Akwai mutanen da tun kafin a haife ka suke cin haramun, kuma har izuwa yanzu ba su daina ba, sannan hakan bai zama sanadiyyar arzikinsu ba. Yau da za ka tambaye su me suka yi da kuɗin, ba lallai ka samu amsar ka ba, domin kila sun manta yanda ma aka yi kuɗin ya tafi. Everything about your life was written tun kafin a haife ka. Ko ka ci haramun ko kar ka ci, in dai Allah bai yarda za ka yi arziki ba, to ba za ka yi ɗin ba kawai. Shin wai me yasa muke abubuwan da ba zai amfane mu ba a rayuwar duniya da ta lahira? Mu ne kidnapping, sace-sace, shirka, taking of private part, robbery, fashi da makami, duk kawai don mu yi kuɗi. Do you think you will forever stay alive? Shi rayuwar duniyar nan ɗan kaɗan ne. You should always have to be alladhi yusallimu, ma'ana the one who delivers. Idan ka samu a duniya, shin ya ishe ka ne? Baka san na lahira? Think about this. Why do we appreciate artificial life instead of appreciating hereafter as permanent abode? Allah ya baka rayuwa ba tare da ka biya ba, ya baka numfashi ba domin ka ba, ya baka tsawon rai ba don ƙarfin ka ba. Da za ka iya zuwa asibiti ka ga marasa lafiya, da kuwa sai hakan ya yi maka sanadiyar gode ma Allah, in dai kai mai imani ne. Za ka ga mutane waɗanda sai sun biya kuɗi kafin su shaƙi numfashi ta hanyar oxygen. Za ka ga waɗanda ake ba ma abinci ta hanci, da kuma masu shan ruwa ta jijiya. Sannan kuma wasu sai an saya musu jini kafin su samu sauƙi, amma kai you are doing your everything freely ba tare da ka biya ba. Can't you say alhamdulillah? Be grateful with that alone, mana. Ya Allah, alhamdulillah. Da a ce yau marasa lafiya za a ce su ba da dukkanin dukiyarsu da kuma abin da suka mallaka don a ba su lafiya kamar kowa, da kuwa sun aiwatar da haka. To yanzu kai misali a ce ka ba da dukkanin lafiyarka sannan a baka dukiya, shin za ka iya yarda amsarka ba zai taɓa wuce a'a ba? To amma me yasa ni'imar da Allah ya baka na lafiya da wadata bai ishe ka ba? Har za ku iya damfaran ƴan uwanku ku yi garkuwa da su, ku kashe su, ku yi kuɗi da su, kuma kuɗin ba zai amfane ku ba. Ya Rahman, ya Arhamar Rahimin, ya Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Amin. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC from AC Islamic TV.